duk vendors that they are serious akan Fi or to accept Fi as a mode of payment, so they are ready with everything. Abinda kawai suke jira SDK, kuma ga SDK yazo, so anything might be at this lokaci a yanzu, any moment gaskiya. So zamu expecting news. Idan ka shiga zaka gani ga bayanan front with Java installation, scripting, Windows, Pi, create file payment. So kusan ma sun jima da wannan din, kawai dai ba su release bane, tunda yanzu ka zo ka ga issued full request. So let me check the code. If you build the code za ku gani like ina jin abin da kawai suka sake 12 hours shine wannan the portal da kusan shine da kawai so far suka sake yana. Amma kun lura akwai platform API, akwai payment dubu wata 13 da suka wuce, developer portal shine wanda aka sake 12 hours, wanda shine zai bada dama wa developers su integrating su cika ka'ida da sauransu. So wannan dai a takaice shine, I'm not a web developer, so I don't know much about this. Imagine the full payment document. Wannan dai a takaice shine, I'm not a web developer, so I don't know much about this. Imagine the full payment documents. Yeah, my so we are around blockchain transaction with enables this. Do wannan bayani ne. Sometimes you don't need to for you, okay? So you just have to know cewa they are cooking something and then expect announcement. Gane platform API. All this DASHI. Client SDK documentation. DASHI. Everything is intact yanzu. Abin da ya rage kawai shine su yi zo su integrating da sauransu. Wannan kawai shine insha Allah. Thank you so much.